akwai Abubakar Labaran kwamishinan lafiya ne yanzu mu ya kawo shi ya kawo shi ofisinsa ya kitse shi ba irin wulaƙancin da zama ba billahi na zuwa na gama saboda mutum ka yi wanda mu ya cutunce wasu wulaƙanci kawai saboda ya burge mutum gambi a wannan lokaci aka kowane suke ɓarna suke fata kana ka ji mu ya gayyace su sandadan mijin kan ganiyarsa akwai ɓarnar da aka yi daga ciyamomi na ƙarƙar ma har zuwa farsatar na gwamnati a kowace kaji kan moriya da ya ta a zuwan gwamnatin Abba Kabir Yusuf wanda hunkusa ya kawo ta ai an yi ɓarna na gyama ga standard da aka yi na ɓangaren ofishin sakataren gwamnati ɓangaren da wannan chief of staff ɓangaren kwamishinoni da aka kama da MBIS da farsatar na gwamnati a kowace buhuri tuhuma ƙarya yake wallahi Allah ya kawo ta sabon gwamnatin ba abuwa sai ka ji kororo sai ka ji fallasa sai ka ji tonon asiri wa ya dinga tonon asirin gwamna don duje ya sai da mayanka ta shekara ya yi draft na hanyar zawa ciki duk wa ya dinga wannan kororo ya dinga fara don su samu wulakanta don duje da yake don duje yana da kyakkyawan ikilasi Allah ya ji da lamarinsa ba wulakanta don duje sa ga dai kamun mu ana wulakanta shi da azumi ma an kama mu an sa shi a keji an kai shi kurkuku yanzu wannan mu a shi ne mai gaskiya a shi ne mai amana a shi ne mutanen da Kano za su yi da shi su ba shi wulayar su kawo mana Aliyu kawai dan fadanci ne dan tumasanci ne ya tawo sai dan tumasanci shi ne dan tumasanci dan gambara dan ma'abba da har yanzu ba zai ba daga lawa wurin abba ai an yi kuma da yasa bai dokta kuka kura ba sai na kamata a kan gumba sana dan duje duk mutumin da zai hada kai da mutumin da yake shekara 43 yayi ta ku bata ku yi faran ku uwa ka ubanka wallahi azim la ilaha illa Allah girman gona wannan ba musu yake bane ba kuma in kai da wannan shawaran to ba kawai kanka adalci ba kuma kai ba adali bane wannan shine magana ta doron gaskiya saboda kai ne da mudafun iko a yau ina jan hankali ga yan uwa na yan siyasa ya kamata mu zama masu tuna halarci da rike alƙawari na ji tsohon shugaban anti-corruption na ga mutum na interview da shi ya cewa kungiyar kwankwasiya kungiya ce ta security search to a inda security search ce kungiyar kwankwasiya kai ma kana cikin ta kai ma kungiyar matsafa in ke kwankwasiya kungiyar matsafa ce mu yi kai ma dan kungiyar matsafa ne wa kai ka gidan kwankwaso Abuja ya sa ma jan hula baka san kungiyar matsafa ba ce dimul ce mun baka san waye wane ne kai sai ka gama amfani da mutum ka zo ka ci mutuncin mutane kana sai baka ci mutunci yanzu abin da kawai Abdullahi Umar Ganduje mai gabar ba mutumin da ka zo ka tozar ta ka wulakanta shi kamar Ganduje ba mutumin da ya ma riga ya ma sutura ya canza ma rayuwarka kamar Abdullahi Umar Ganduje amma shi ka zo ka ga a ƙasa kai mu ai baka da ra'ayi a yi amfani da kai a ci zarafin mutane an yi amfani da kai an ci zarafin mai martaba sarkin Kano Sunusi da Sunusi ba kai bane mu nan an yi amfani da kai ka ci mutuncin sarkin Kano Aminu Ado ba kai bane mu nan ko ba kai bane da ya shigo kwankwasiya kwankwasiya ya tabbatar da gwamnatin Abba Kabir da mu ya shigo ike rawa kafa wani irin cin mutunci na bai wa yan dojiya ba ka ji san kwankwasiya ɗaya da ya ci mutunci sanda ake daɗi tsakanin kwankwasiya da Ganduje ai akwai mutum kalla a gwamnatin Abba da aka yi ba ɗaya ko ba biyu ba uku ba kai ka sani ni na sani duniya ma na sani sannan aka kama mutane da hankali ba daga shinkafa da fara shugaban kasa ta aiko a raba aka tsohon sakataren mutane yaran suka dinga jujjuyewa mataki mu ya dauka sagaji da aka kama shinkafa a gurinsa a gidansa aka kama shinkafa aka dinga kwararroto wani mataki mu ya dauka mana aliyu sai mu yi mai da mutanen Kano gida da wasu abin da cewar waccan kalaman da ya faɗa ya kawo sadara ta kundin tsarin mulkin Najeriya na cewar ita waccan kungiya ta kwankwasiya kungiya ce ta asiri to a ka da shi ba ya ci ai shi ma dan kwankwasiya da saboda ya sa ta hula ya ce saboda rigimar siyasa a 2023 shi yasa aka yi masa dole ya sa wannan hular ba wai dan yana so ba wannan lokaci wala ali azumi na bakina billahi allazi la ilaha illa huwa hadiratu dan musulmi mutum da yake ba ya wani abun kankantiri in bai da hasaya da bakin ciki ba cewa ba ya alimin gado amma saboda bai samu damar da ya takarar chairman alimin gado ba ya kai karar kantomomi kai kantoma a jihar Kano ana ji ana gani aka gwamnati shekaru ta fadi ya ƙara dawowa aka ƙara zuwa aka ba shi dama wai shi ne ɗan takarar sun zabe kawai saboda ya tsoron da abu wannan bella ya tukwarzo sun zo sun halo ta jam'iyya ta ƙarya ta yaudara ta yan bakin ciki ta ma'asada ko ta kalmar ta hanyar mara liyu ko duk mutane ta sun mata wannan an shi ne mutum da zai zo yi magana wai kunkwasa ko wani kunkwasa ya su ba shi amsa shi mutumin da zai kunkwasa a wannan kashin an baka zaga ba wai kunkwasa ka zaga ba duk mutumin da kuma wai soyayya kunkwasa ne ya sa ya zagi abba to kunkwasa ka zaga ba abba ba
ya bayyana cewar shi bai taɓa cin mutuncin wasu daga cikin jagororin al'ummar jihar Kano ba, illa shi yana kalubalantar policy ko kuma tsarin da suka zo da shi wanda ya saba da kundin tsari kuma yake ganin cewa zai cutar da al'umma. Da shi na baka tarihi akan da mata sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ke kuma gama da shi na baka tarihi akan sarkin Kano Aminu Ado. Ai wa'annan ba 'yan siyasa bane, ai shi sai da baka misali ban ma da kuma 'yan siyasa ba. Akwai Abubakar Labaran kuma shi ne lafiya ne yanzu mu ya kawo shi ofisarsa ya kitse shi ba irin wulaƙancin da zama ba. Ko tun baka da wannan tarihi billahi azu na gama saboda mutum kaji wanda mu ya cutuce wasu wulaƙanci kawai saboda ya burge mutum gandu da wannan lokacin. Ya ma ba misali doka ce take aiki ba idan mutum ya yi laifi a matsayin ita hukumarsa tana da hurumin ta yi aiki domin ta tabbatar da gaskiya shi yasa yake waɗannan abubuwa. A gwamnatin gandu da sanda aka ana gwamna gandu ya gama gwamnatinsa. Aka kwallo suke ɓarna suke fatakala. Ka ji buhu da ya ce su. Sanda gandu da kan ganiyarsa aka kwallo ɓarnan da aka yi. Daga ciyamomi na lakar gama har zuwa farsatar na gwamnati. A kowace kaji kan moriya da ya ta a zuwan gwamnatin Alfa Kabir Yusuf wanda hunkunsa ya kawo ta. Ai an yi ɓarna na gyama ga standard da aka yi. Na bangaren ofishin sakataren gwamnati, bangaren da wannan chief of staff, bangaren kwamishinoni da aka kama da MBIS da farsatar na gwamnati a kowace buhuri tuhuma ƙarya yake wallahi ya za a burge kawai mai mulki a zamanin da yake kan gawansa an ba mai aƙida ba ne yi aƙida kamar mu wanda muna cikin system din in kai ba daidai na wani bai rubuce kai ya kace ba kai daidai ba duk mulki da ramu ce ba mai zama wannan ba daidai ba kai maka interview ba a 2019 da gandu da bai ci zaɓe ba waye mun faɗa duk duniyar yake gandu da bai ci zaɓe ba ni ba ne ban san gani ba ban san kuɗi ba ban san gwamnati ba malaliu an da su zai biya maganar mu ƙarya yake nan furga yake wai an bayyana da shi a cikin kwamishinan da aka yarda fulani din su ya da a maka kwamishina ya shiga cikin gwamnati an bayyana maka ne an bayyana abin ya samu abin da yake so ya samu kawai ka tare da karaga ƙarya yake wallahi muna da yawancin rai Allah ya kawo ta sabon gwamnati ba abuwa sai ka ji kororo sai ka ji fallasa sai ka ji tonon asiri wa ya dinga tonon asirin gwamna don duje ya ce da mayanka ta shekara ya yi grafin na hanyar zawa ciki duk wa ya dinga wannan kororo ya dinga ba da lokaci an wulakanta ganduje da yake ganduje yana da kyakkyawan ikilasi Allah ya ji da lamarinsa ba wulakanta ganduje sa ka dai kama mu ana wulakanta shi da azumi ma an kama mu an sa shi a keji an kai shi kurkuku yanzu wannan mu an shi ne mai gaskiya an shi ne mai amana an shi ne mutanen da Kano za su yi da shi su ba shi wulayar su kawo mana Aliyu kawai dan fadanci ne dan tumasanci ne ya cewa sai dan tumasanci shi ne dan tumasanci dan gambara dan ma'abba dan daɗi gwamnati har yanzu a cikin balaga na ba wurin abba ai an yi kuma da yasa ne doktora kuka kula ba sai na kamata a kan gwamnati da ganduje mun kaunace ka lokacin da banka da abin da zaka bayar yau dan yanzu mun zo mun soke da gaskiya mun ta ga wannan da gara na ran da zatin Allah irin su mu shi raske karamin na dama ba masu kaunar ka bane duk mutumin da zai hada ka da mutumin lokacin shekara 43 yayi ta ku bata ku yi faran ku uwa ka ubanka billahi azim la ilaha illa Allah girman gona wannan ba musu yake bane ba kuma in kai da wannan shawaran to ba kawai kanka adalci ba kuma kai ba adali bane wannan shine magana ta doron gaskiya saboda kai ne da mudafun iko a yau shi sa kowa na ka ne kare da doki dina ka ne ka dace nazarin da hankali shekara 63 da kai a duniya ba haka Allah ya baka kai ba shekara ce da aka ba ka yi ka san fari ka san buki ka yi nazari ka ci za ka hora da girman gwamna a yi hattara